Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV. Tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru yadda ake rera waka ko yadda ake sarrafa murya ya amfani da ita a gurare daban-daban. A wannan lokaci mun kawo ci gaba da ƙarashen misalan waƙoƙinmu da kuma sunayensu da muke yi. At least mun ba da misalan waƙoƙi daban-daban kala-kala, waɗanda suka zo kanmu da waɗanda ma ba su zo kanmu ba. So a yanzu ina son zan ƙara waƙa guda ɗaya, in ya so sai mu motsa daga nan. Ƙarashen waƙar mu guda ɗaya ita ce waƙa kamar waƙar da ake ta kamar ta faɗakarwa ko jan hankali ko wayarwa. Waƙa ce ita da ta danganci yadda za a nusar da mutane wani abin da yake faruwa a cikin gari ko a cikin al'umma, ko kuma wata masifa, Allah kiyaye, ko masifa ko wata jarraba ta faru a cikin al'umma, sannan ake son mutane su gane wannan abin, kuma sannan su faɗaka ko kuma a wayar da su wannan abin, ko kuma ana son a nuna musu abin da yake zuwa ya je ya dawo. To kuma sannan a cikin rayuwa ana son a wayar da su, wasu ba san menene abin ba, technically wani abin na cutarwa ne, ko kuma ana yin wani abin ana amfani da su domin a yi amfani da jahilcin su kuma a ci galaba a kansu. So irin waɗannan waƙoƙin gaba ɗaya kusan sai in ce su ne kamar na faɗakarwa, domin za a yi domin a jawo hankalin mutum wanda tunaninsa bai je gurin ba, a gane da shi cewar ga dalilin da yasa ake abu kaza misali, ko kuma wani ibtila'i ne ya faru ake son a jawo hankali. Irin waɗannan waƙoƙi suna shigen kamanceceniya da kalar na yabo, don wani idan ya ji su sai ya ji kamar waƙa ne na yabo, saboda ana yin wasu abubuwa kamar kalar yabo a ciki, da ko amshin zaka ji yayi kalar yabo, ko kuma a cikin baitocin ana saka abubuwan da yake na yabo, musamman irin abin da ya faru na ibtila'i ne ko wani abu, za a ringa yi ana roƙon Allah ya yayi koya wani abu. Misalin irin wannan waka da akwai wata waka guda ɗaya da ake cewa Allah ya yi dukkan masifu, kayo rahama duka gare mu, Allah mun tuba. A can wani lokaci ne aka yi wani ibtila'i yake faruwa, so sai shi wanda ya wannan wakar ya kalli zubin abin, sai ga yadda aka yi da laifin mutane da suke saba wa Allah ko kuma suke abin da Allah bai ce a yi ba ko kuma baya so. Shine sai wannan abubuwa suka ringa faruwa ga mutane, masifa ce kala. To sai Allah shi kuma ya bashi dama yi wannan wakar ta Allah ya yi dukkan masifu kuma ya yi rahama duka gare mu, Allah mun tuba. So irin waɗannan waƙoƙi kamar irin a ce kamar wata waka, baubawan burmi ka sassabar mu ce kan zaben jagora iye. Wannan shi ma ya yi ta ne akan irin abin da jagorori wanda mun zaɓa musamman na siyasa za su zo su ringa yi mana roman baka, suna yi mana daɗin baki kamar suna kishin mu, suna son mu, idan kuma mun zaɓe su sai kuma su ringa yin abin da bai kamata ba, suna karya alkawarin da suka ɗauko. So irin waɗannan waƙoƙi su ne waƙoƙin da suke jawo hankali na faɗakarwa kenan. Ana yi domin a faɗakar da mutane, a jawo hankalinsu, a nusashe su abinda tunaninsu bai zo kai ba. Wannan shine insha Allah. A bidiyon mu na gaba za mu kuma faɗi yadda ake ƙirƙirar waƙa, ko kuma yadda ake fidda salo ko sautin na kari na waƙa. Kaga ita waƙa akan kanta kenan. In Allah da za mu ci gaba, sannan za mu kawo matakan ma da ake bi wajen rubuta waƙa, da yadda ake fidda salo da waƙa a kuma rera ta insha Allah. Kada a manta, ni suna na Ishaq Tasiu Nasidi, wanda aka fi sani da suna Istanash. Nake cewa a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, a ringa yaɗa mana ita ga al'umma kala-kala, ana tallata ta, ana bayanin ta, domin waɗanda Allah ya sa musu san abin kuma ba su iya ba za su ji yadda ake yi, kuma abin ya nishadantar da su, ya ƙayatar da su, ya ilmantar da su. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.